sai kai asarar ƙuri'u masu yawa dalilin furcin da babu limana da tausasa harshe a cikinsa. Amma idan ka zo da gwaninka, ga gwanina ku zaɓe shi, ya yi aiki akan kaza, ya yi aiki akan kaza, ya yi aiki akan kaza, ya yi aiki akan kaza. Idan Allah ya sa kuka sake zaɓarsa, muna da kyakkyawan zaton zai iya yin aiki akan kaza, zai yi aiki akan kaza, zai yi aiki akan kaza. Yanzu mutumin da yake Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Niger, idan ka ce masa an samu tsaro, gani zai yi kamar tsokanarsa kake yi ko tunzura shi kake so kai. Duk da ana kokari daidai da yadda za a yi, shi so yake ya ga an daina kashewa ko an daina ɗauka. A daina ɗaukar ɗan adam shine in ka ce masa an samu tsaro zai ce maka an samu tsaro, domin duk abin da ake yi an daina yi. Idan kana son ka sai da abinka, ɗauko shi kake ka kawo al'umma, kana lobbying, kana faɗar ƙarkon abinka da nagartarsa da kwalitinsa. Mu ɗauki misali a jihar Kano. Jihar Kano akwai kasuwar Kwari, akwai Singa, akwai Sabon Gari. Kasuwar Kwari suna sai da shaddoji da yadika da lesussuka. Shaguna ne sun fi 1000, amma wanda ya fi kawo mai kyau kuma yake siyarwa da sauki ya fi kowa tara al'umma a gurinsa. Mu tafi kasuwar Singa. Kasuwar Singa kayan masarufi suke siyarwa, shaguna sun fi 1000 kuma duk iri daya, amma wanda ya fi kawo mai kyau mai sauki shi ya fi tara al'umma, ana zuwa ai siyayya a gurinsa. Haka za a siyasance, in kana da wanda kake so ka tallata, to ba karfa ko dole za ka yi wa al'umma ba. Daga lokacin da kake so ka tallata wani a siyasance, kake so ka nuna wa mutane wannan abin dole ne, to idan wani yana da niyyar zaɓa ma ba zai ji zaɓa ba. Sai kai asarar ƙuri'u masu yawa dalilin furcin da babu limana da tausasa harshe a cikinsa. Amma idan ka zo da gwaninka, ga gwanina ku zaɓe shi, ya yi aiki akan kaza, ya yi aiki akan kaza, ya yi aiki akan kaza, ya yi aiki akan kaza. Idan Allah ya sa kuka sake zaɓarsa, muna da kyakkyawan zaton zai iya yin aiki akan kaza, zai yi aiki akan kaza, zai yi aiki akan kaza. Kaga ka fito da bayanai ga abin da yayi, kuma in an sake samun nasara ga abin da zai yi. Me za a baka? Duk abin da za a baka a nan gidan duniya zai kare, amma mutunci da kima da daraja in har ka iya rike abin ka ba sa karewa. Tsoron me kake yi? Allah subhanahu wata'ala shine arrazuku, mai azurtawa. Babu wani uban gida ko wani mutum da zai maka arziki. Mutum baya yi wa mutum arziki, Allah shi ke wa dan adam arziki. Idan ana gudanarwa daban, talla daban. Idan lokacin talla yayi, za mu fito mu tallata wa al'umma, amma me za mu tallata wa al'umma? Sai in kayi abin tallan za mu tallata. Dan kana mai gidanmu ko kuna iyayen gidanmu, ba shi zai sa mu fito mu tallata abin da al'umma suke shakku akai ba. A'a, in lokacin tallan yayi, za a fito da abubuwan da aka yi masu kyau. Wane to akan wane muka zo, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza na alkhairi. Yanzu ko muna da kyakkyawan zaton idan har Allah ya sa aka saki nasara, za a yi kaza, za a iya yin kaza, za a magance kaza, za a samu sauƙin kaza, za a samu damar yin aiki akan kaza. In kai haka, kayi daidai, kayi abin da al'umma za su iya sauraron ka ko yaya ne. Amma akan abin duniya, in kai yunkuri na yi wa al'umma dole, ka taɓa muhibbarka, ka taɓa muhibbar masana'antarka, da kai da wannan masana'antar ta ku kimar ku da darajar ku ta zube,
kuma mutane ba za su ƙara kallon ku da daraja ba. Idan kuka zama madubi na al'umma to kokari kuke ku tsaya a tsakiya, ku baza kunnuwanku, ku buɗe idanunku. Me al'umma suke cewa, me suke so, me kuke iya gani da idanku wanda za ku sanar da al'umma. Kar ka yi biyayya ƙarya ga wanda zai zo ya baka labari kuma na ƙarya akan biyan buƙatarsa ko biyan buƙatar san zuciyarsa. Kullum so ake yi ku tsaya a tsakiya a cikin al'umma. Me al'umma suke so ku tallata musu, wanda ba a so ku yi haƙuri. Kar ku tallata abin da zai zama cutuwa akan ku kuma akan al'umma.